tashi ba in gaya muku. Ki tashi kawai. Wallahi ba za ta tashi ba Baba Ali. Wannan wayan haka bayan ta ce ni kuɗi. Ka turo min account number zan sa mata kyauta. 2000 ne wallahi. To shikenan kai mana DM ni ga biyu. Kai mana DM sai a baka account nata sai ka tura mata tunda ka ce kana so zaka sa mata kyauta. Kayi magana a DM. Sai Murtala Dahiru kai ma mun ganka. Ga 3 gifts omo naira. Thank you very much. We really ba kyau cuta. Kai yanzu an gon faɗi ma ina cuta ana. Da hannuna. Kawo nan daura. Za in je in sha ruwa in dawo. Sarki shan ruwa maza ki je ki ɗebo min nema. Mazan ki dawo. Kuɗi na da kika ci wallahi sai kin dawo da su ko ma dauke su. Wallahi tallahi zan dauke su. Ni a 3000 ba. Kai. Mama Allah. Na ga daukan mun kuɗi. Ban dauka ba. Ban sha ba. Ki kawo shi. Thank you very much, niggas. Kamar yadda kuke gani, da mu ci gaba da wasa kamar yadda kuke gani. Baby, now like. Juru ba tsakiyar kwanya ta fa take nasara mu daga daure mata na daka kuma sai ta wani kwance da wani sa fara fada ba. Kai angon faɗi mai ce ba wani ojoro wai ina mugunta wallahi ba wani kai baka ga irin wanda take ban fa daure Ka komin galata. nasa nawa nasa Kasa? nawa nasa kar ki cire ki faɗa kawai ya faɗa Hudu. wallahi ƙarya ne omo naira nuna mata me tace cire kin gani a inda na daya omo naira ku gaya mata guda nawa na sa omo naira ya kuma faɗa miki hudu Lukman Abdullahi hudu ƙarya ne angon Fatima wani taci ba wani taci ga wani MY wayar mota shi ma ya ce uku uku ga angon Fatima ujoro wani hudu Murtala Dahiru ya ce uku suka faɗa ai na ci 1000 wallahi Allah tun da suka faɗa kuɗin mu yauran 1000 yanzu na ci 4000 wallahi kaga ido na yanda yake zafi gaskiya ku ne wallahi tallahi kuke goya mata ba tana min ojoro ta kusa ta kwashe min cash dina ku kuna gani zan kulle wallahi